To yanzu ya kake yi da waɗannan kunkurun? Ina kiwon su ne da yawa. Kana kiwon su da yawa? To kakan a wurinka ne suke hayayyafa ko kuma? Kwai ne dai suke yi. Ok, kwai suke yi. Idan suka yi kwan sai a kyankyashewan yake zama? Ya'yan su za su kyankyasa kansu. Ok, to kai kakan tara kwan ne sai su yi ta kyankyashe kansu? Zan haka rami ne a wuri mai sanyi sai in zuba su sai in rufa. Bayan kwana nawa ne suke kyankyashe kansu? Suna tashi ma wata 3. Wata 3? To yanzu kakan sai da kaman guda ɗaya a nawa? Wannan dai na bar shi dai saukin zan sayar da shi kama 12,000. Kamar a hakan shi ba sai ya ƙara girma ba ko sai ya ƙara girma? In kana ba shi abincin da yake shi da yawa girman shi ya fi haka. Ainihin babban ban zo da shi ba da ka gan shi. Yau ma an saya wani a gida. Menene da menene ake ba su abincinsu? Kifi, tana, tuwo, ɗanyen kubewa, karas, kabeji, albasa, alayyaho, nama, doya, dankali. Ɗanyen su koko da fafe? Da fafe. Nama dai ko ɗanye ko da kifi. Duka suna ci? To amma kukan ije su a ruwa ne ko kuma su a tudu ne suke? A ruwa na muke sa su a roba. A manyan roba. To yanzu haka kaman guda nawa kake da su? Ina da guda 13. Ire-iren waɗannan? Ko da waɗanda suka fi su ma? Na agirde guda ɗaya nake da shi, akwai wanda suka fi wa'annan. Ok. To yanzu kamar mai bukata a ina ne zai zo ya same ku? A Dangoma. Dangoma da ke? Gidana yana nan kusa da makera na farkon nan in ka shigo. Dangoma da ke karamar hukumar jama'a kenan ko ina? Ga yayi na so.